لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ina kuke maniya ta aikin umara ko haji ga wata sabuwa ta samu tare da kamfanin Agence Al-Falah lil-Hajj wal-Umara a nan da magaram. A Agence Al-Falah lil-Hajj wal-Umara idan kuka zuba kudin aikin umara ko haji shi zai ba da damar kulawa da ku tun daga nan gida a yayin da za ku dacewa da horo na musamman bisa abin da ya shafi aikin umara ko haji a kyauta ruwan Allah a makarantar Sabilul Huda domin ga nauniki ba shi yau ba. Amma kai mai shakka ka tambaye alhazan da suka gabata tare da kamfanin Agence Al-Falah lil-Hajj wal-Umara da kyaukyawar kudawa da suka samu. Hashi a sauƙaƙe sai Agence Al-Falah lil-Hajj wal-Umara. A bangaren lahiya ku gane da kyau maniyata tun saukar ku daga Jidda zuwa Madina garin Manzo zuwa Makka gari mai tsarki da fita aikin haji zuwa Mina zuwa Muzdalifa Arafat matattaran mumunai maza da mata masu neman yafiya gafara da cika aikin zama alhaji ga Ubangiji nan ma sun ɗauki ƙwaƙwaran matakai domin ku wadata. Haji da rahusa sai Agence Al-Falah lil-Hajj wal-Umara masaukan alhazan a garin Makka tare da kulawa lambawan ne saboda ba su da kwatanci. Maniyata aikin haji ko umara tare da Agence Al-Falah lil-Hajj wal-Umara tuni an fara zuba kudin aikin a cikin sulhu da rahusa a yayin da muke da wakilai a nan da magaram da sauran garuruwa da zani ambata muku yanzu. A nan da magaram akwai Sheikh Abdulrazak Malam Shu'aibu. A nan da magaram akwai Sheikh Abdulrazak Malam Shu'aibu mai lamba waya 96 53 46 96. Alhaji Abdulaziz Maman Kwansaye gari Liman mai lamba waya 96 42 11 78. Alhaji Abdurrahman Sani Kwanan Rahama mai lamba waya 96 46 78. A garin Kance akwai Sheikh Siraj Malam Habu mai lamba waya 76 09 16 24. A garin Dogo garin Kacalla da garin Durum akwai Alhaji Abdul Wahab Lawali mai lamba waya 97 25 32 11. Agence Al-Falah lil-Hajj wal-Umara ga motoci na musamman da aka keɓe bisa abin da ya shafi aikin tsofaffi. A Agence Al-Falah lil-Hajj wal-Umara a game da ƙurewa a kan aikinsu shi yasa a kullum idan aka lala sai sun samu lambar yabo. Agence Al-Falah lil-Hajj wal-Umara tana nan a cikin CSP Sabilul Huda. Saboda ƙarin bayani sai ku tuntuɓe su a lambar wayar nasu 96 53 46 96 da suke karɓe kiran ku a nan da magaram jamhuriyar Tunisia. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata.